Kuna sauraron Aunty Maryam Harka. Idan kuna son zafafan videos dina, ku danna subscribe akan YouTube channel dina. Idan kana so ka ci mace ta kawo ruwa kamar famfo, da farko idan kuka haɗu da ita, ba za ka faɗa mata ba, za ka rungume ta, ka ringa shashafa ta, kana hugging ɗinta. Idan kana rungumanta, sai za ka ga jikinta ya fara sanyi, sai ka fara kissing ɗinta, kana kissing ɗinta, kana kissing ɗinta, kana kissing ɗinta, kana mulmula kan nononta, kana kissing ɗinta, kana mulmula kan nononta. Da haka ka samu ka cire rigan da yake jikinta. Idan ka cire rigan da yake jikinta, kana shafa mata nono, kana mulmula saman, kana mulmula saman, sai ka sa bakinka dan saman nan, ka ringa sa haƙorinka, kana ɗan mulmulawa, kana mulmulawa, kana mulmulawa da haƙorinka. Idan kana wurin sai ka ringa tsotsowa, kana tsotso nonon, kana tsotso nonon, kana tsotso nonon, kana sha, za ka ga tana shiɗewa. Idan kana mata haka, za ta ji daɗi sosai. A lokacin za ta ringa, jikinta zai saki, za ta kwantar da hankalinta. Idan kana yi mata wannan, sai ka samu dai ka cire siket ɗinta, ka cire mata komai da komai, ka bar ta a zigidar. Nan za a fara harka. Idan kana yi mata, kana shashafa jikinta, kana shashafa jikinta kamar kana shafa mata mai. Bayan nan sai ka sauko, ka je wajen ƙasanta, ka gwale ƙafafuwanta, ka ringa sa hannu, kana zuwa kana dawowa, kana sa hannu, kana zuwa kana dawowa. Idan ka mata wannan, sai ka sa harshenka a wajen. Idan ka sa harshenka a wajen, kana yawo da shi, kana yawo da shi, kana yawo da shi, kana danna harshenka a wajen jan nan, kana danna harshenka a wajen jan nan. Idan kana yi mata, kana suɗewa, kana suɗewa, kana suɗewa, kana suɗewa, za ka ga ta ma fita daga hayyacinta kwata-kwata, ta fita daga hayyacinta. Idan kana yi mata haka, sai ka koma ka ci gaba da shan bakinta, kana shan bakinta, ka zaro burinka, ka ringa sa mata a wajen. Kar ka cusa fa, ka ringa sa mata, kana sa mata, kana sa mata, kana shafawa a wajen. Idan kana shafawa a wajen, tana jin daɗi, kana shafawa a wajen, tana jin daɗi. To daga nan ruwa zai fara jiƙa wajen. Idan ruwa, za ka ga ruwa ya jiƙa wajen, kana lashe ruwan, kana lashe ruwan, ka sa bakinka ka ringa lashewa, kana murza kunnenta, kana murza mata kunne, kana murza mata kunne, kana murza mata kunne. Idan tana maka ihu da kar ka tsorata, ba komai bane, daɗi take ji. Kar ka sake ka tsorata, ka rabu da ita, ka juya bayanta, ka juya bayanta, ka juya ɗuwawunta, ka ringa shafa ɗuwawunta, kana mulmula su, kana shafa ɗuwawunta, kana mulmula su, kana sa baki, kana tsotson su, kana sa baki, kana tsotson su. Idan ka zaro burinka, ka haɗe nononta. Idan ka juyo da ita gaba, ka haɗe nononta, ka ringa sawa a gaban, kana sawa a gaban, kana cusawa. In ka haɗe nononta, tsakanin nononta, za ka ringa sawa, kana cusawa, kana dawo da shi, kana cusawa, kana dawo da shi. Idan ka cire, to lokacin kai ma ka riga da ba abin da kake so in ban da ka shige ta. To idan ka sa a gabanta, lokacin nan za ka ji ruwa ya jiƙa ta ne sosai. Ruwa sosai za ka samu a gindinta. Idan ka sa, za ka ji kamar ka saka a teku. Za ka ji kamar ka shiga teku ne. To a lokacin nan, ko da ka zare, ba abin da za ka ringa gani sai ruwa yana ta fita, yana ta fita. Za ka yi uzurin da kake so da ita, ka gamsu sosai. Idan dai har ka bi wannan hanya,